Duniyar Makoimachi daga kamfanin Abdulkarim AK Ibrahim. Wato ka san kajin bana 25,000 aka zuba. Ka gani kan ai kwan ya ƙi ya ƙare, da karto 20 muke yanzu kau har 66 ana yi, har haya ganan ma ana yi. Lai ka ga dai kwan tahowa kawai yake gaban ya ƙare. So muke mu ida abin nan mu tai wajen ziyara waɗannan gayan nan mu je ziyarar su. Ai har inda ka gani an zuba kaji wa'anda suka yawa, ai ka san akwai ƙwai. Ai ka san akwai ƙwai, ka ga yanayi ya canza da yawa. Dole ne. Kaga sai cakkuwa muke ta yi kawai sai godiya. Kallo ka ga ƙwan yanda yake ta tahowa ga. Jiya da dare wata yarinya ce ta kira ni gashi. Ko take wani tura mata ne. Wannan wace irin soyayya ce a rayuwa? To kai me kake gani a rayuwarka? A gaskiya ba sai mace wadda take son gaskiya ba ta baka da shi. Gaba ɗaya da ta kira ni gashi daga ɗaga wayar.
ina ta magana ba ta min magana ba kai. Ta dalin shiru kake ji. ba labari za ka ci akwai. Wallahi tallahi yanzu ya kake gani ana yi. A gaskiya dai wannan duk kai ba a son ka dai dama duk kai ka sama ka hanka ne kai na hannunka. Amma mutum wancan can ake kaji. Ba yau aikin ɗin ka na banza ne kai ka gane. A ba. A gaskiya ina kaunar su. A ba ai ita ma nake gaya ma ai ƙuli ka gane. Kuli haka na gujiyar nan. Shi fa. Wanda ake dan mulmulin nan. Awa. Yau ya kwashe ma ni kawai ba shi ko ka bar yarinya kai. Makoimachi ne. A bai na fa. Yanzu nan kana nuna kuli ya yi budurwa. A ba magama ba ɗaya bane ba. To ina za mu ga kuli. A yanzu dai babu shi nan dai yanzu dai. Kai masoyiya ta yi min kuli gayi. A ba kudin na ai normal ne. Saboda ka samu kudin nan nake gama wallahi shiru za ka ji ko lafiya lau za ka ji kai ko. Yau cikin mutuka za ka iya cinye shi. To ita ne fa. Ita kullum kuna tare. A yau kullum kuna tare kullum kana tare shi. A kai. Kullum ba ku da bare shi. Oyo dan uwa kuli cinye za ka yi. A ina ta zai kullum a ruwa ki gaba ki. Kuma kana eba ne kana tala ne haka ne yake gaba. Cikin mun kaga ta kira. Allah ta kuke. Kawai ne da ita bai alƙuri da za a mata. Kawai da za ta kace kawai ne. Ashe. Bismillah. Hello. Ya kike? Ka gani ko ta kashi. Da ke ga alƙuri kawai ka bar ta kawai ka gane ka sallame ta kawai. Wannan kawai sai godiya nake ga lamarin ta ka gane. Kawai ka gani kai ma. Wallahi da a ce nan zan yi wani abu zan tashi in je rayuwa. Wallahi gaskiya ta bada gaskiya. Wallahi ta bada. A rayuwa ta kawai haka ne ko ita kawai ba wani abu ko shi kenan ko. Wannan duk shirme ne kaji. Ni dama ba son ka dama kai ne kake son ta. A tana so na. A ba son ka. Ina take son ka yara shi ne ko dama. Ka ci mutuncin ta da yawa. Ayo. Ribin rai na ce kaji. A wannan din. Sai ku da nake ga maka. Sani bane kai a rayuwarka. Ba ta yi ba gaskiya kai asiro ga gani. Kai ni kuke nan? Allah mu tsane wata yarinya ce muna fira da ita ne a waya. Kuma kuka rasa in za ku ware cikin gida na ko? Wallahi wurin ne dai muka ga wurin ne dan burge mu ne muka tsaya muna kawo magana kawo